بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا وحبيبنا وحبيب الله سيدنا محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتل ما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. ‘Yan uwa masoya shugabanmu Sayyidina Muhammadu Rasulullah na kusa da na nesa da duk wanda wannan sauti ke kai masa da inda yake, ina amfani da wannan dama da na samu da ni da ku ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci cewa assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah lokacin sarki wanda yake mabuwayi makagi mawadacin da bai buƙatar komai a wajen kowa, amma kowa yana da buƙata a gurinsa, wanda a cikin ikonsa da ya dasa ya ara mana rayuwa da lafiya, ya ba mu ikon ganin wannan ranar hajjin talakawa, ranar Juma'a. Kafin fara gabatar da abin da hadara za ta ba da dama a faɗa, to ina ƙara jaddada ma dukkan ‘yan uwana masoya na Muhammadu ta'aziyyarmu na rashin ubanmu na addini shine maulanmu Sheikh Dahir Usman Bauchi, Allah ya ƙara masa yadda. Mun yi rashin da abadan ba za a maida shi ba, ko ba komai mun sani da hadisi da malaman hikima sun ce mautul alimi salmatul fiddin, mutuwan malami rotsi ne. Ka san ko duk wanda aka rotsa kansa tabo ya hito ko huskarsa, wannan taban baya kaucewa. To haka mutuwar malami take. Sannan kuma shugaba na faɗa cewa duk wanda yake farin ciki da mutuwar malami, to wannan tabbas munafiki ne. Duk wanda ke farin ciki da mutuwar malami munafiki ne. So ga ƴan uwa a bi a sannu,
mutuwa tana wuyan kowa, ba kuma wanda ba zai tafi ba. Amma daga cikin irin abin da yake so sa masa rai suka kasa haƙuri, duk wani wanda gurin shi shine ya ga shehu da aure mamuci ya rasu tuhi da ya ga shehu da mamuci rasuwa, kowa yi shi sai da suka riga shi rasuwa. To Allah ya ƙara jaddada mai rahama, kuma Allah ya amfani bayansa, mu kuma Allah ya ba mu ikon kwaikwaya irin abin da ya yi har ya samu abin da ya samu. Ba wani abu ne ba kullum faɗan gaskiya da tsaya ma gaskiya da kuma guje ma faɗan abin duniya, kuri shi kenan. Inda wannan ta samu magana ta ƙare, Allah ka shige mana gaba. To yau insha Allah nasiha za ta gudana ne akan wani babban janibi mai haɗarin gaske, amma ga wanda bai kiyaye haƙƙin janibin ba. Allah tabaraka ta'ala yana gaya mana ga zatiyarsa, yake cewa wabil walidaini ihsana. Allah ya ce lallai ne dan adam ya kyautata ma iyayensa. Malaman hikima suna gaya mana cewa akwai wasu abubuwa guda 6, kowane ɗaya da abokin haɗinsa. In kai ɗaya ba kai ɗaya ba Allah bai so, dole sai ka haɗa biyu. Na farko Allah ya ce adi'ullah, sai ce wa adi'ur rasul, ku bi Allah sannan ku bi shugaba. Duk yanda ka ga jin Allah ne a cikin zuciyarka, to in dai baka ganin girman shugaba a zuciyarka, to a wajen Allah shi ba kai ba kawai bane ba, baya kallon ka da kawai. Na biyu Allah ya ce aqimus sala wa atu zaka, ku tsaye da sallah sannan ku ba da zakka. Ko kai ne malam na kinkima me yawa da masallaci aka, in lokaci yayi ka aje kai sallah ka ƙara gaba da masallacinka. In dai kana da dukiyar da ta isa a bada zakka baka badawa, wannan sallar ba ta hana ka zuwa wutar jahannama. Sawa'un dukiyar nan ta dabbobi ce ko kuwa ta amfanin gona ce, ko ko dukiya ce ta tsabar kuɗi, ko ko ta ɗayan icce ce, domin akwai ɗayan iccen da ana hidda masa zakka. Duka wannan nauyin in dai ka kai nisabi baka bada ba, to sallan taka ba ta da amfani. Da tana da amfani ma ba za ka hana zakkar ba. Ai hana zakkar ya nuna cewa sallar taka ba ta maka amfani. Sai na uku, sai Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iya, sai ce wa bil walidaini ihsana. Anan Allah yana cewa shi da zatiyarsa Allah ya ce wa qada, ko ka ce Allah ya ce na tilasta, ko na hukunta, ko na yi wasiya, ko na ba da umarni, dukkanin za ta ɗauka haka. Menene abinda Allah ya hukunci a kansu kowa da umarni? Shine Allah ta abudu illa iya, kar a bauta ma kowa sai shi. Sannan kuma sai ce to bil walidaini kuma yake isana,
kenan ashe dai da kake ga bautan Allah in kana da matsala da iyayenka to iyayen naka su ne matsalar da za su hana ka zuwa aljanna. A wani malaka cewa anashkurun waliwalidaka, idan in ji Allah fa ya ce in za ka yi man shukuru. Menene shukuru? Shine bauta ma Allah dan Allah. Allah yana gaya mana cewa wa ma Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama illa rasul qad khalad min qablihi rusul afa in mata aw qutila in qallabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi lan yadurra Allah shay'a wa sayajazallahu shakirin. Wannan aya mai girma ita ce ta hito mana da meye ma'anar shukuru, anashkurun. Idan misali an ɗauki karatun manyan malamai irin Shehu Usman Bauchi masu fassara Qur'ani da Qur'ani, amma kuma ba hawa su da manzon Allah ba, so da wasu da annabi, lalle da wasu da annabi, amma lalle yana tafsir Qur'an bil Qur'an, amma kuma da ruwansa da annabi Muhammad. Dama tafsiri ai hawa ne, kowa da iya matakin sa. Akwai tafsir Qur'an bil hujja, akwai tafsir Qur'an bil asar, sannan akwai tafsir Qur'an bil ra'ayi mamduhin wa bil ra'ayi mazmumin. To shi ra'ayi mazmumin ba a magana a kansa, amma ra'ayi mamduhin malamai sun yadda da shi. Misali sai ka ce qul huwallahu ahadin, sai ka ce Allah ya ce shi ɗaya ne, amma ba ka da wata hujja da ya tafi da magana taka. Amma idan ya kamata ta ce to ai Allah ya ce inna ma ilahukum ilahun wahid, shikenan, to ba kowa zai hakan ba. To amma ka ce Allah ɗaya ne, an yadda ba da zargi ka akan haka, don ɗayan ne ai tabaraka ta'ala. Allah ya ce shugaba Muhammadu Rasulullah ya ce shi ho manzo ne. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin, ya shugaban mu Muhammad Rasulullah. Cita shugaba ne, manzo ne, manzanni da yawa sun wuce kafin shi, wasu yanka su aka yi, wasu ma rufe su aka yi da ransu, wasu azaba aka yi masa har suka rasu, wasu kuma sun yi rashin lafiya sannan suka rasu, wasu ma sun kwanta a cikin ɗaki suka rasu. To shi ne Allah yake cewa yanzu nan ko shugaban naku da zai yi wa fati irin yadda wasu annabawan suka yi ta hanyar rashin lafiya, ko kuma a yi mai kamar yadda aka yi ma annabi Zakariya, annabi Hayya, in kallabtum ala aqabikum, shikenan sai ku juya akan diga-diginku ku daina bauta mani saboda shugaba ya ta hutu. Sai ki tukusura za ku ji wa man yanqal ala aqibaihi, duk wanda ya juya akan diga-digin shi yace ya kale ni saboda shugaba ta hutu, yace to ni lan yadra Allah shi'a, ni Allah ji Allah yace baka cuta da ni da kamar ba, kan ka cuta, wanda ya hakan kan sai cuta. Sai Allah ya ce wasa ya jazallahu shakirin, Allah ce da sannu zan bawa masu man shukura sakamako, kenan masu bauta ma
zai ba sakamako. To na Allah ya ce anashkurun, har in za ka yi man bauta ka gode man, to iyayenka ma ka gode musu, ka bi su, ka kyautata masu, ka guji kuyansu. A nan shugaba sayyidina Rasulullah ya ce alwalidu huwa wasadal tariqal janna, mahaifa su ne hanyar da za ka bi ka je gidan aljanna. In shi ita fa'ari za ka albab, in kana so ka ga dama wannan hanyar ka kakkafa mata kwalabe da ƙauyi, hanyar kace dai za ka bi. Wani shi ba hafas, in kuma ka so ka kiyaye wannan ƙofar ka maida ta lailan kwalta, hanyar kace dai da za ka bi ka wuce. Abubuwa da yawa na da za su jawo hankalinmu mu shiga taitayinmu akan abin da ke tsakaninmu da wa'innan bayan Allah da suka kawo mu duniya suna da yawa. Bawan Allah, ka kaddara ba a bisa kaddarawa sai aka samu matsala, ka san ba inda ba a haɗari. Sautan da aka samu sai aka ce babanka tun da ya heka dai bai kai ka makaranta ba, ya baka kullum kana rayuwa a duniya, to amma da bai kai ka ba ai ka san na yi ko annabi, domin ka baliga ai ka yi hankali kuma ka ji abin da shugaba ya faɗa. To wannan baban naka idan ka ce za ka fusata da shi kai wurgi da shi wai saboda hujjar da kai ka makaranta ba, wallahi tallahi ka faɗu. Domin ya yi maka abinda har abada ba ka iya shi, in na kamace maka wannan abu. Ba maganar wahala ciki ake ba, a'a, ba maganar wahala reno ake ba, ba maganar ya kai ta asibiti, duk wani ake magana ba, ba shi ake magana ba. Bari in gaya maka abin da ya maka wanda ba ka ibe shi, kuma ha abada babanka ina da sha'awa innaka na da sha'awa, amma wannan sha'awar sai suka tsare ta akan dokar Allah, sai suka kawo ka ta hanyar aure. To wannan abin da iyayenka suka maka har abada ba ka ibe su, sun gaba kiyaye maka mutunci. Yau a ce kai kafi kowa ilimi a garin nan, sai ka ce ina baban shi, aka ce ai bai da uba, wallahi in ya sadda kai nan ko labarin su ba ƙarji. Amma aka ce ga can abola jiya ma yake sha, wallahi kana da abu to kabo, kana da uba wallahi. Ya ka ɗan kun jiya yake sha, ga shan abola ya hauka shi da matsalar kare. Ko kuma kai ga can ma coci ba ma addinin yake ba, wallahi kana da abin to kabo, kana da uba, wallahi kafi wanda ba yi da shi. To wannan ya muhara daga ƙasa-ƙasa ya zo kamar da malamai ke faɗa, wani salihin bawa mutumin kirki ana ganin ma waliyin Allah ne, wali ne, sai ya zo yana sallah. Kun san dai kuma a azamin ibadat kuma sallah ya ce Allahu akbar, yana cikin sallah sai innash wacce ta haife shi sai sau tana kiran shi wane, sai ranka tunanin to ai almusallihu ina ji rabbahu, mai sallah fa ganawa yake da Allah. To sai ranka tunanin shin
ya ci gaba da gane shi da Allah yana jin daɗi, ko ku a'a ya bar sallar ya je wajen kiran inna shi. Sai ga to ai Allah ya inna shi, tunda sallah yake yi bari kyale tukuna ci gaba da sallar shi. Ta ƙara dawowa karo na biyu, wane sallah ne bai bari ba kuma bai asa mai nasa ba. A na uku sai ta ce wato kai, saboda na kiyaye maka mutunci ko na yi aure na haife ka, shi da kake man haka, to Allah wannan yaro kar ka kashe shi baka nuna masa sharin karuwa ba. A haka ya ci gaba da rayuwa, ya tashi a mutumin kirki salih, har ya zama irin mutanen nan da ake ce ma wato su saboda tsarki ba su zama a gari, sai dai su koma daji, sai koma da ya je gina hasumiyarsa, yana can yana ta ibada, yana ta ibada, yana ta ibada, ta ibada. Ran da Allah ya tashi gwada mana cewa idan uwa ko uba suke magana sai ta tabbata, sai kurin wata mace ba mutum ne kirki ba, sai ta rinka shiga cikin dajin tana ma'amala ta banza da wani mutum, har ta yi ciki kuma ta haihu. Da ta zo gari aka ce daga ina, ta ce yau mutumin nan kuke mutumin kirki shi ne. Aka taho ba bincike ba neman ba'asi, kurin addu'ar uwa ce. Aka zo aka ci kumai, masu zagi na abubuwa zagi, masu duk kakawa na taka, masu jifa na jifa, aka kawo shi bada. Sai da aka kawo shi sannan sai san abin da ake tuhuma shi da shi. Ya kaje ne wannan yaron, jariri a gaban shi, ce kai wannan yaron wa, sai ce ni ba san komai akan shi ba. To ga uwar shi nan ta ce kuma kai mata. Ya ɗaga ido ya kalle ta ido cikin ido, ita sadaka ta ƙasa, amma magana ta ƙare. Aka ce to hukuncin ka kisa. Yayi kuka kamar ya mutu. Yace to za a bashi alfarma ya je ban kwana da inna shi. Aka ce an bashi dama. Aka kashi cikin sarka hannu da kafa. Ya je kwanta gaban uwar shi yana kuka yana birgima, yana cewa inna yau addu'a da kai dai ta kama ni. Yau gashi na haɗin shirin karuwa. Inna shi ta tausaya mai, ka san bakan narewa kuma. Ta ce za ka rantse man da Allah wannan matar baka santa ba. Ya rantse mata da Allah cewa shi in ba yau ba ya ganta da idan shi ma bai taɓa ganin ta ba. Sai yau da aka zo fada ya ɗaga ido kalle ta. Sai shi to ka je in dai abin da ka faɗa gaskiya ne Allah zai baka mafita. Kuma na yafe maka. Da ya taho yana tafiya yana zuwa fada, sai Allah ya samu hikima, sai ya gaban jariri ya tsaya, sai zungun cikin jaririn, sai ce kai waye banka. Wannan jaririn yana daga cikin jariran da suke magana a duniya. Duk wanda ke gurin yana ji jaririn ya buɗe baki ce kai ba ubana bane. Yace ubansa yana can daji ya ƙara gaba. Haba aka taso aka talasa shi, aka talasa ana lasa waliyan Allah. Amma da ya ci bugu. Kuma ya ci zagi ko? Dan ma bai ta lahira ba. Suka ce to ka ba mu dama hasumiyan nan mu maida ta zinare. Yace a'a. Ku maida man ita ta ƙasa kamar yadda kuka same ta. Wannan haƙƙin uwa ya ja mai wannan abu. Akwai zamakshari, malamai sun san waye zamakshari, malami ne ya yi tafsirin alƙur'ani mai balam 27, kaga ba jahili bane, malami ne sosai,
amma ka san ko me kai gurgu ne, kafa ɗaya ne rubu yake da ita, bakin uwa ya ja mai. Zama ki ku bincika za ku ji shi, babban malami ne, bakin uwa ya ja mai, kuma gari ce ba hada girman shi ba, amma kai yanzu ka diba da girman ka kana ɗauka cewa matarka ta yi uwarka, matarka ta yi babanka, ko wani abu naka da kai ɗauka sun fi yayanka da hankali ka fa, ina za ka, ya za a ba za ka shiga cikin matsala ba. Wallahi in yanzu ka ganka an yi roƙon an yi kai ma ka buga amma ka ga matsala kullum sabuwa, wallahi bincika ko ma baya wai ga wallahi za ka gano inda matsalar take kuma da ka gyara a wuce gurin. Yan uwa a wannan ƙaramar hukumar ta mata mana fashi wani abu ya fahimta da wannan, mutum ne mota shi ce ta kan shi ba wai yarin ta yake ba, amma in ka gaishe ka ɗauka baka nake saboda wahala tun bai iya gyara ba har ya koya, saboda wahala sai wani ilimi kuma mutum haɗa tijani ne fa, mutum tijani kuma sai wani ilimin ɗan tijaniya kuma sai ya shiga motar shi sai ya ga inda ya gashi jibi yake tai yana ta wale ce wai ba wani mutum ta kace kuwa ya ce ita wace ai na ɗauka ba ta kan ce ka aje ka yi da ɓangar ka huta da ƙuda, ya ce to wallahi ta wuce, ya ce to bai kane to ka gani dai tun ba iya gyara har ya sai ce to kuma kai na ganka ga kamar ce wallahi ba tijani ne, ce to an yi cikin shan tijani baka ba ko ɗaya ba, baka ba ko da ƙwara ɗaya ba, sai ce a ai ce tuna dai, sai ce daga cikin sharuɗan tijaniya akwai biyayya ga iyaye, kana bin iyayenka 100% gurgurun iyaka. To wallahi sannan da yake Allah ya so ya kawo mai waraka sai ce to ni dai ina ga na samu matsala kwala ɗaya tsakanin da innata, yashi ce ba ta lafiya, yashi wata cike shi, sai inna shi ta ce a kai ta asibiti, shi kuma sai ce kai na zai kai ta, ka je na matsalar kullum ta faru, kuma ba a warkewa ba a warkewa, to amma ne yasa bai mun ganin shi ba, kuma yashi cikin zuwa. To wannan zaman shaidan yana yaro ne, gidansa akwai itaciya, idan zuwa ta yaya sai ya hau sai daura sai ta yawo da abin shi yana wasa da shi, uwa sai ta lura ta san zafin haihuwa sai ta ce mashi kakka ƙara, to abin ka ga yaro tsuntsuwan nan ta ƙara shi ƙara hawa, uwa ba ta nan, yace can waje yana wasa, san da ya dawo uwa ta dawo kuma dawo tsuntsun a hannun shi, ta kama hannu ce yanzu kai jimak shari domin ce ta kaɗauko da kaɗauko kawo mai dawo ta abinta, sai za ta kwance zara sai ta ga ya ɓalle ɓaras tsuntsun, ɓacin rai yasa ta ce yadda kai tsuntsun nan ɓaras alima ɓaras an gama. Zama shari dalilin gurgurtukar shi yana tafiya ne kan jaki ko kan doki ko kan ragumi, ya faɗo cikin rairai ba kan dutse ba kamar mara ba, ya kare kawai kuma ta kiɗin ruhe da aka yanke ta saboda addu'ar uwa. ‘Yan uwa, ina muke kai hankalinmu? Sannan mun sani, kamar da zai malamai kuma suka kawo mana, shi ma wannan malami ne, an ce ma a garinsu, in dai almajirai ne duk garin babu almajiran shi. Kuma yana koyar da Qur'ani, yana koyar da fiqh da abin da kama da wannan, sai ya samu wadata sai ya zo wajen innashi, baban shi ya rasu sai innashi, kuma inna tashi da ƙarfinta, sai duka ya ce inna na zo ne in gaya maki bana dai ina son in je in ziyarci annabi in aiki hajji da umara. La ilaha illallah. Malam ka ko san falala ziyara annabi ko? Wallahi duk irin muggan kayan da ka je da su in dai ba shirka bace ba haƙin wani bane, wallahi in kaza gaban manzon Allah sun zube. Man zarahu la shakka
yughfiru Allahu dhanbahu. Duk wanda sannan annabi ba makawa sai Allah ya gafarta mai zunubi shi. To san haka zai je gaban wanda da ka ce ba na a gaban shi wallahi Allah shi na baka. Ita wannan fuska ba ganin da kake ba, amma da ka za sai tinta kace Allah na baka. Kuma ko da wasa can zai je fa a Madina ha ko aljanna mala aljanna ko fa, amma in na shi ta kada baki ta ce mas to kai in ka tafi abinda kake man wazema domin ba ta yi jirgi bace a ƙasa ne za ta ko akan doki ko akan jaki. Shi kuma sai ka da baki ce to inna shi wannan abu an ce da minista da ilaihi sabila fa, to inna ga hanya fa lahiya kuma ni fa ina da wadata, inna ga ƙarfi ina da shi, an ban je zan je sai ana hana ka ne ba. Tambaya ta ɗaya ce abinda kake man wazema in ba ci tsotsai da hai so mata bawa ko baiwa tunda tsohuwa ce kila ta aminta. Shi kuma sai ce to dan ita ba zai bari farilla ta faɗa a kan shi ba, da sama nan ita ma farilla ce ba. Sai ya kama hanya ya tafi duk inda ya je, in gari ne kwana masallaci, in jeji ne ko kalkashin dutse ko kalkashi ta ce haka yake. Ya je wani gari ya sauka masallaci yana ta kokari yana ta kwana dare, sai aka taso barawo ko lokaci ne da ba haka taso barawo, ihu barawo ya biyo ta masallacin da wannan bawa Allah ke cike ke ibada. Rabar ko okay to shikenan da ya biyo ta hanyar masallacin ya wuce, su kuma suka zo suna neman barawo ba su gan shi ba, suna leƙa masallaci suka ga bako fuska suka ce shine barawo. Nan aka ɗauko shi aka kawo shi fada aka mai ɗaurin huhu goro. Da gari ya waye aka je aka gaya ma sarki cewa mutumin nan ne da ke hana mutane bacci ya ƙi neman na kan shi an kama shi. Sarki ya ce to a yi shela kowa ya zo ya gafa makamakon ɓarawo. Dukkan mun sani Allah ce waye wasariqa faqadu aydihima ce ɓarawo namiji da ɓarauniya ta mata a yanke hannuwansu. To ni wannan ina ga in ba annabi ya shigo ba ina za mu yanke? Inda ba annabi ya shigo ba ya ce ga annabi ya yanke to ina za a yanke? Shi da Allah hannu ya ce to ina za a yanke? Duka hannu za a sauke ko kuwa a manzo Allah shine zai fada ya ce ga yana to wannan abu shi ake ce ma hadisi, shine kuma Muhammadu Rasulullah. Haka wanda ya ce ma rike Qur'ani kana annabi to ya raba ka da Qur'ani. Ta jira ai shi ma annabin da Qur'anin ya zo da kirke Qur'anin kuma a hai annabin shi ne ba ni kuma Qur'ani Muhammadu Rasulullah. Wannan sarki yana zuwa tashin harko sai ya ce a cire hannuwa duka, da na dama hannun hagun da a cire, aka cire. Sai ya ce kuma a cire gahuwa duka. Kai da ji ka san wannan hukuncin ba na barawo bane, domin barawo ko dan fashi da makami ne Allah ba haka yace ayi ba, manzo Allah ba haka ya koyar ba. In dan fashi da makami ka kama sa ana yanke ne hannun dama ne da kafar hagu kuma ba duka ba, iyakar ku'i can kuma iyakar idanun sawu. To shi ko nan duka hawa duka hannuwa, sannan kuma yace a cire idanuwa. Hala duka shi to shikenan bari a shashaf. Da aka yi hakan ya ci sarki a kwance shi, ya faɗo yana ta tsoron, ya zo rinka caccaka cike shi yana cewa wannan shi ne sakamakon barawo, gobe ma wanda ya haka ya nemi shi. A lokacin Allah ya bashi dama ya yi magana ya ce la wannan ba sakamakon barawo ba ne, hukuncin mutumin da ya taho ziyara annabi ne ba da izinin inda shi ba. Yi ba mana malam kai ya kake? Assalamu alaikum. Amin.